garba ka da mana kaimi sai da kai da kayi da turmi an gaba mana komai tun da kai kake sama remi yan miyar waya lami kar ku ja fada da gare ni mu da kan daga turmi dan kadan cikin daga komi dan kabir ibrahim zaki na ka tsike mai kashe tsami hannu wai rike kalmi dole ne ya ba maka tanni Elda baka aikin ganda jama'a ma na shaida dan satu ai hada kwastam aikin boda don waina ai tanda mun jaye ga shadda omo dangin soda shago darajar leda don mata ai hoda sanyi canjin weda na masari ziran tsada cin daɗi zaguda a yanzu haka wacce wannan babban mawaƙin nan Dauda Kahutu Rarara ya waƙe wato Muhammad Chani janar na soja wato kuma shugaban ƙasar jamhuriyar Nijar ɗin gabaki ɗaya a lokacin da Dauda Kahutu Rarara daman ya ɗauki wani alƙawari wanda ya ce kuma yana so insha Allahu zai cika shi in dai ba tare da rashin lafiya ko kuma wani abu mai dalili sosai ba. Daman ya ce ya yi wa wato Muhammad Chani wato janar na soja na jamhuriyar Nijar ɗin wanda a yanzu haka yake mulkar su a faɗin jamhuriyar Nijar gabaki ɗaya. Sannan kuma ya ce ya mai waƙoƙi kala-kala kuma a hakan ba wannan ne waƙa ta ƙarshe kuma ba wannan ne waƙa ta farko ba. A lokacin da ya ce ya ɗauko kansa alƙawari daga nan har zuwa shekarar 2027 zai ta waƙe shi waƙoƙi iri kala-kala. A lokacin da yanzu ya ce ga masoyansa da masoyan Muhammad Chani da kuma masoyan shi Rarara ga wata sabuwar waƙa nan ya sako musu a lokacin da suka ƙara goya mai baya zai sako musu zai fito musu da ainihin bidiyon waƙar full ɗinta nan ba da jimawa ba. To mai saurare za mu so ƙara gyara zama da kuma zuwa biyo mu har zuwa ƙarshen wannan bidiyo. Sannan kuma za mu so in wannan ne ziyartar ka na farko wannan channel namu mai albarka da ka danna mana subscribing sannan ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin ko hakan shine zai baka damar samun labaran ku da zarar mun ɗora akai-akai. Lallai babu shakka Dauda Kahutu Rarara ya ce ya yi wa Muhammad Chani wannan sabuwar waƙa sannan kuma da ya ƙara ba shi goyon baya zai ci gaba da wannan waƙe shi sannan kuma wannan waƙa yana so su ta a cikin wannan watan da muke so za mu shiga na gaba wato watan 7 sannan kuma a lokacin da ya ce zai ƙara waƙe shi a nan da shekarar 2027 har lokacin da za a zo lokacin zaɓe. Duk da ya ce Muhammad Chani ya kasance yana mulkin ba na farar hula ba ya kasance yana mulkin soja ne a jamhuriyar Nijar ɗin sannan kuma 'yan Nijar suna jin daɗin mulkin da yake kuma suna yaba mai kuma suna gode mai a lokacin da kuma 'yan Nijar ɗin suke ƙara kyautatawa wa shi Muhammad Chani da kuma irin goyon bayan da suke bashi da kuma jin daɗi da suke na shi Muhammad Chani da irin mulkin da yake musu a jamhuriyar Nijar ɗin gabaki ɗaya. Wannan dalili ne yasa Dauda Kahutu ya waƙe shi sannan kuma ya ce shi masoyinsa ne na asali a lokacin da Muhammad Chani ya ce lallai babu shakka ya yarda da Dauda Kahutu Rarara akan irin soyayyar da yake nuna mai kama tun da kan abubuwa da yake mai na farin ciki da kuma alhini da kuma irin waƙe shi da yake yi waƙoƙi kala-kala da yake mai a lokacin da Muhammad Chani ya ce ba abin da zai ce wa Dauda Kahutu Rarara shi dai ya ce mai Allah saka da alkhairi kuma yana godiya sosai sannan kuma zai mai abin da kowa a faɗin jihar Najeriya shi ya shaida kuma kowa shi ya yi mamakin abin da shi Muhammad Chani zai yi wa wato babban mawaƙin Dauda Kahutu Rarara. Lallai babu shakka wannan abin ne yake ƙara tashi yanzu a social media bisa irin sabuwar waƙar da Dauda Kahutu Rarara ya yi wa shi Muhammad Chani sannan kuma ya ci ga kaɗan daga cikinta nan a fara ji kafin ya sako full ɗin. To mai saurari anan za mu dakata sai ku biyo mu domin samun cikakken rahoto.